wai ana zargin Mela Kyari da wasu mutum biyu da karkatar da kuɗi naira tiriliyan 210. Su waye mutum biyun? Su Balawunti ne fa na Bauchi. Balawunti na Bauchi, amma zargin sa ake saboda kasan nan ana iya wa mutanen nan sharri. Musamman Balawunti an ga yanzu ya je Bauchi yana ta siyawa wayannan yaran nashi gidaje a GRA, yana ta fantamawa, yana ta gine gidan masallatai. Allah ya saka da alkhairi. To ganin wannan ma ana iya kulla mutumin nan sharri, amma su Balawunti ne. Ana maganan wasu mutum biyu, ku fito ku faɗa su Balawunti ake zargi. Kuma Balawunti mun san ba zai ci wannan kuɗin ba. Ko ma ya sa ta ai yayi amfani da su. Yau Balawunti ga abokanai na nan su an ce ya ba daga disco mota jiya. Ga su Shalelan Bauchi, ga su Aisha Sarari, ga yara nan yana ta fantamawa. Mutane ne wanda da muka yi rayuwar ƙari da su, amma yan sanadin wannan mutumin sun zama mutane. Ko babu komai in ina da kara da mutunci ya kamata in ba Balawunti kara saboda kyautata mu al'umma ta da yi. Sai yasa ne yadda wannan kuɗin ma ina ga sharri ake masa. Amma dai a tsananta bincike. Ban ce kar a yi bincike ba, a binciko. In ma dai ya ɗiba kuɗin nan to su Shalela sun fita da fitar su, ya sallame su. Mu ne dai har yanzu bai gan mu ba. So da Allah a gaya masa. A wannan kuɗin akwai hakkin ba ciki. Tiriliyan 210, billahi lazi ina da kaso ya kai na biliyan 1 a ciki. Saboda kasar nan kasar mu ce. Wani wai Balawunti Mela Kyari su Balawunti ne, hadda su Balawunti ake zargi. Balawunti bai neman gwamna na Bauchi. Hadda su ake zargi. Sun saci tiriliyan 210 amma zargi ne bai tabbata ba. Tiriliyan 210 ya kai fa kudin Dangote sau uku. Da refinery Dangoten da kamfanin simintin nashi da kamfanin sigan dukkan an hada sai an sai irin kamfanin kai. To ai ni ne Balawunti ko wallahi ba zan nemi gwamnan Bauchi ba, kawai amun kudin ta in hada da Gombe da duka in siya. Allah ba zan siya, Allah ba zan nemi gwamna ba. Kawai amun kudin Bauchi, amun kudin Gombe, amun kudin Jos, amun kudin su Damatir su Maiduguri, duka ba kudin nan zai iya siya. Balawunti ne da wani mutum guda biyu a jiya. Su ne mutane biyun da ba ku saka hoton su ba. Amma zargi ake, ni ban faɗa ba, ni ma gani nayi. Zargi ake yi. Kuma Allah da zargin nan ba lalle ta tabbata ba. Amma in dai sun ci kudin nan, to billahi allazi da kaso na a ciki sai an sallame ni. In kotu ta tabbatar da zargin nan, wallahi sai an sallama. In ba a sallame ni hakki na ba, in na daina faɗa Allah ya tsine min albarka. Dole sai an biya ni na wallahi. Tiriliyan 200 da koma, dole akwai biliyan 1 ta a ciki. Haba. Shi yasa kullun na kwanta an dinga mafarki ina kuɗi na ana ai wani ne ya tare su a hanya. Kai ya sakan min hakki na. Ku ga masa. Wata yar majalisa a America tana kiran shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sauke Bello Matawalle a matsayin karamin ministan tsaron Najeriya kuma ya bincike shi. Da farko idan ya sauke shi, ubanki kike so ya dora a wajen ko uwarki za a dauko daga America a dora mana? Jama'a barin waya muku da kai, barin ga muku wani abu. Wanda ya ga gaskiyar ta masa ya dauka, wanda ya ga bata mai ba yana iya zagin ubana a comment section, daidai ne. Na ba da wannan damar. Mu ajiye maganar siyasa, mu dawo maganar tsantsan kaunar arewa da kaunar al'ummar mu. Ganduje dan arewacin Najeriya ne. Yau an cire shi a shugaban jam'iyya, an watsar da shi. Akwai Badaru wanda da shi ne babban ministan tsaro, an cire shi a wannan matsayin, an watsar da shi. Muna da yan Rufa'i. Ka ajiye maganar siyasa, yan Rufa'i jigo ne, garkuwa ne ga arewacin Najeriya. Yau yan Rufa'i yana daure. Akwai wannan mutumin Malami, garkuwa ne ga arewacin Najeriya. Kwanan nan aka gama kes akan shi, har yanzu ma ba lalle in ya sha ba. Zan iya irgo muku irin waɗannan mutanen bila adadin wanda a aikace yanzu ba su da wani amfani, an jingine su a gefe. Duk hanyar da za a bi a kaskantar da su ko a wulakanta su ko kuma a downgrading din su, an riga an yi kuma an yi nasara akan haka. Wayanda suka rage mana, wanda duk lalacin naka yana da amfani a waje, bai wuce NSC ba, Nuhu Ribado, in kai magana akan shi su Matawallan da ire-iren su. Amma yau ga wata yar majalisa wanda muna da yakinin wallahi ko ka fara maganar nan ba zan ba. Kuɗi ake ɗauka a basu, a ce ku je ku kunno wuta a waje kaza. Da kun kunno ko da ba a responding ba, gwamnati za ta yi amfani da wannan kiranye-kiranyen da ake yi, sai ta yi responding, ta canja maka naku. Maganar tsaro a Najeriya, akwai shugaban sojojin ƙasa. Ba ku kiran sunan shi ba, amma san wane ne ba ma wanda zai iya gaya ma sunan shi. Akwai sojojin sama, suna da mai gida, akwai shugaban sojojin ruwa, akwai shugaban civil defense, akwai shugaban yan banga hunters, duk wayannan suna da shugabanni, amma ba a dauko matsalar tsaron Najeriya a dora musu. Sai namu dan arewan da muke ganin namu ne. Amma a haka zaka samu wasu bara gurbi cikin mutanen mu suna goyon bayan a cire shi. To idan an cire shi za a je a dauko muku Ojuku ko a je a dauko muku Sunday daga wani waje wanda dan durun uwar ku ba ku da hanyar da za ku ganshi ballantana ma ya san wata matsala kuke ciki. Haka muka kunno wuta a cire Badaru. Yau da aka cire Badarin, ƙarshen matsalar ta kaune. Ƙarshen matsalar ta kaune. In za mu kaunaci namu, mu kaunaci namu. In za mu san abin da muke, mu san abin da muke. In za mu waye, mu waye. Duk lalacin naka a waje yana da amfanin da zai maka. To mu ba ma goyon bayan a cire shi.
ita kuma wannan irin majalisa da take maganan a cire shi, an cire shi ina ga za ta kawo ubanki a dora shi akan kujeran kenan. Allah wale naka ya lalace malam. To mu muna kaunarsa don gutsun uwar mutum. Matawalle yana nan akan kujeran nan. Kuma Allah da muke roko shine kwaya ɗaya a sama, kuma mun yadda zai kawo mana tsaro a Najeriya. In Allah ya dahe Najeriya ta zanja, musamman arewacin Najeriya, sai mun zauna lafiya. Wannan ta'addancin da yaddar Allah sai Allah ya kawo ƙarshen shi insha Allah.